a lokacin da Amurka take duba mafitarta akan abin da za ta yi, to mu kuma jagororinmu ba sa duba da tasu mafitar. Tamu mafitar. A su suna duba tasu. Okay? To shi kenan. To su ai yan tsaki ne. To kafin aje nan. Abin da yasa nace tasu mafitar. Wato ka tuna mu da samun su wa'ancan sojojin saboda da ka sako abin da dama zan gaya maka kamar akwai ni a fahimta ta akwai bambancin kishin ƙasa tsakanin soja da farar hula. Ai a lokacin da sojoji suke mulki Najeriya ita ce uwa a Afirka, kuma ko nawa za su kashe don ta ci gaba da zama uwa sun kashe, kowane irin sadaukarwa za su sun sadaukar don Najeriya ta ci gaba da zama uwa a Afirka, ta kuma rike wannan kambun. A ƙarƙashin wannan Najeriya ta shugabanci kujera a Majalisar Ɗinkin Duniya na kwamitin nuna bambancin warin launin fata a zamanin soja, har aka shigo zamanin mulkin shagari har a wannan lokacin. A ƙarƙashin wannan Najeriya ta yi iya diyan za ta fafutukar da za ta yi, aka samar da mulkin yancin Afirka ta Kudu. A wannan lokacin Rhodesia wadda ake kira Zimbabwe yanzu aka samar mata da yanci. A wannan lokacin aka ci gaba da gwagwarmaya akan ƙasar Namibia. Tun zamanin su yamma a ƙarƙashin jagorancin Najeriya. A wannan lokacin aka tsaya tsayin daka wajen baiwa a ƙasar Angola goyon baya irin na diflomasiyya a yakin da take da Afirka ta Kudu. Duk majoratin wa'annan ƙasashen a daidai wannan lokacin suka samu yancin kansu. Kaga Najeriya ta cika uwa. Saboda haka kaga a lokacin ta cika uwa. To gaba ɗayan mulkin dimokuraɗiyya ba ruwansu da wannan. Domin babu abin da suke yi yanzu a fili wanda za mu iya sanin wacce ga wani abu da Najeriya. Hasali ma fa yanzu ta bangaren tattalin arziki Afirka ta Kudu ta karbi gaba. Amma baka ganin cewa fa yanzu ana samun gine-ginen gidaje suna sai manyan motoci. To gine-ginen gidaje baka ga wani shugaban kasa a Latin America da Bob Sergeant har yanzu ina jin har zuwa yanzu a gidan gonarsa yake da Bob Sergeant. Me magana wani manyan gida da manyan mota? Subhanallah. Allah na tuba ban da Najeriya ma yana ake. Wato ina fahimta da su demokradiya ci gaban yana tsayawa ne iya su da iyalansu. Gaskiya idan mun kalli abun nan da ido fahimta, idan muka dubi kuma gwamnatocin ma da aka yi a baya